fara cewa mijina ya dawo masallaci ba abin da zan bashi. Wane ni? Ko dan wannan murnar da nake ciki ana ai ni na san ba za a rasa ba. Kashin dai fansho dai ya nuna. Allah dai ya kawo. Aikin san mu yan fanshon nan dai kowane lokaci da shi muke takama. Allah dai ya rufa asiri. Wallahi da shi muke takama. Allah ya sa kuma wanda abin ke wuyansa su duba. Amin amin amin. Assalamu alaikum. Yawwa malam. Kai na zo da farin ciki. Kuma na ji daɗi na same ka a gida. Wallahi malam. Labari mai daɗi. In ma farin cikin yasa na dawo nan na kishin gida. Alhamdulillah. Waya ake ciki aka. Ai daman na gaya maka. Wannan yarinya zai yi wuya in nema abu a wurin da na rasa. Ai yarinya na Allah ya zunduma mata albarka. Allah ya mata albarka. Wallahi ta wani sun koyar da kai. Ka san irin diban mu na mutanen da ba a cewa sai da in an shiru. Dai shiru to an san dama abin take ni. Ta kama da hannunta tana ta wasa da shi ta sun koyar da kai. Ta yi shiru. Ta girgiza ta dago kai ta dan kalle ni ta yi murmushi ta sun koyar. Ke Allah ne ake kira. Nace shi ke na yarinya. Da ba labarin kin fara zuba kaman wani gaba ba. Sai ka ce wata India kina ba komai wallahi malam ni yau komai zaka ce ka ce cikin farin ciki ne. To yaya aka yi? Yarinya dai ta amince. Alhamdulillah. Yarinya ta amince. To ni na je na same shi a gida. Ina kike? Ina jin kamala. Shi sai ya ce miki daɗi da jin daɗi da annashuwa da jin annashuwa. Ya sanya na kishin gida nan. Alhamdulillah. Tun da muke tsakanin mu da ke daga ranar farko da na fara ganin ki. Kan da kice na tana baya. Lokacin da kina tallan gujiya. Ka ji malam ko? Tun daga wannan rana ya zuwa yau. Na ganin ba ki taɓa kawo labari mai daɗi, mai kwantar da hankali, mai lissafi, mai nazari, mai ni'ima irin wani labari ba. Wato kuma da ashe tun da nake da kai ban taɓa kyautata maka ba ban taɓa daɗaɗa maka ba sai yau. A'a ba haka nake nufi ba. Ai ban ce ba ki daɗaɗa ba cewa ne wanda ya fi wannan ba ki taɓa kawo ba. Wanda bana magana sunan manzo sallallahu alaihi wasallam. Kuma ki ruwa ki tsaki domin ki gyara. Wallahi kuma Allah ya yarda. Shi zan ji daɗin sa. Gaskiya kamar zan ji daɗin sa wannan wallahi. Na biyu. Na ji na samu yahuza. Madalla. Ai ke kila ma yarinya ba muke karba irin tawo ba. Ka san akwai kunya. Wayyo Allah. Ni ma sai nake fita mishi a fita. Da na maimakon gina in fara da ƙasa a yi sama. Sai na yau daga sama. Sai na yau ƙasa. Sai da na buga kan kwano na ya rabta ne komai da komai sai na zo dole gina ke sa wanda ga mishi. Na ce to duk abin da za mu yi muna addu'a ne Allah ya ba mu mafi dacewa abu. Ƙwarai. Sau tari da yawa za ka ga abin da kake so ba shi ne alheri. Ba shi ne abin alkhairi ba. Haka ne. Sai ga abin da kake sau tari da yawa sai ga shi ne mafi alkhairi. Tabbas. Sannan na fara mishi gina akan ce to akan maganar wannan yarinya. Gashi. Ya ce to baba ba za mu ki abin da kuka kawo ba. Sai dai kuma ka san wancan yarinya. Ita waliya ba? Na riga na yi mata magana gashi na ce ai a kullum idan kana addu'a ko a suratul fatiha ce ba ce aka iyaka na abudu wa iyaka nasta'in haka yake. A gare ka muke bauta gare ka muke neman taimako. Haka ne. To duk abin da zai maka ba matsayin taimakon da ka roka bane Allah zai maka shi akai. Ya ce a babar ce na mai ce wallahi dan dai kada wata kila ne man fada abin da ke zuciya na ne kila a sha ba. Ku ce kuma na ki bin umarni. Ya ce amma ina neman wata dama ka bani. Zan yi tunani adalla nema yi lissafi da zuciyata na ci abin da hana da yana da dama ai kana da dama yana da dama yi wannan tunani ka zauna ka yi lissafi ka duba ka gani mu dai abin da muka sani abin da za ka shi a wajen wancan yaniya ba za ka shi kai ne can ba kwarai nan tuwona mai na shi zan yace tun da kike ba taɓa lissafi a rayuwar ki na duniya gaban irin wannan ba Allah ya sa Allah ya so ya da rasa wani abu ya shigo hannuna zan baki kamar 500
naira. Ai malam na gode. Eh, Allah ya sa ina mutu kuma kai mun kai ta mun addu'a ka sabe ni da sa albarka. A yanzu kuma wa san gawon fadi. Ai ba wanda ya san gawon fadi. Gaskiya kan sai dai malam. Kuma ke kuma abin da ke so nake. Wannan magana ce wadda ta shahi zuri'a gaba daya. Gaskiya ne. Kin gaya ma uwaye magana auren mu ta zo. A'a ban fa gaya ma uwaye. To ki kira ta ki gaya mata cewa kanwar ta samu miji kuma a gidan da ta fito saboda ta sani. Gaskiya ne. Gaskiya ne yana da kyau in sanar da ita. Uwaliya. Ai magana gaskiya ke. Yana da kyau in mata bayani. Na abu. Ina san da ita. Kin san abin da yasa na kira ki? To yarinya ta samu miji. Ta samu mijin aure. A kuma gidan da ta fito. Hajiya Zainabu ta zo ta same ta. Buza ya ganta yana so. Sun kuma daidaita ta amince tana son shi. Dan bata zo ba sai da ta yaba halinta, kuma ta yaba da hankalinta. Ko ba haka ba? Tunda har Allah ya sa da kanta ta zo ta kuma yaba da hankalinta, suka zauna suka yi magana, don Allah ya da maganar aure ya zo. Umma, kisan halin mahaifiyar Yahuza ne. A baya ma ya aka kare. Kin ga irin matsa ni ta dinga mai yarinni. Sai yanzu ake kuma ta zo ta nemi auren yarinni. Mu yanzu a matsayin mu na iyaye. Kwarai. Duk abin da zaka yi da yaro kar ka yadda ka nuna mishi kin abu ko da soyayya ce a fili da abu a zai. Saboda idan ka nuna mishi kiyayya har duniya da kare a wannan lokaci ina kallon ka da wannan abu. Haka ne. Idan ka ce ka nuna mishi soyayya duk abin da zai ga abin da ya daidai ne saboda kai ba za ka yi tsawata mutum kana kaunan shi. So saboda kuskuren da kika yi cewa shi ne wannan ranar nan da ya zo ya kamata shi zan yace miki bai kamata nan take a gaban shi ki nuna ba kya so ba. Yanzu misali da ya dauko wannan kiyayyan ya ce to ai ni ma dama wani lokacin baba din ba ta so na akan kaza da kaza da kaza. Baba ka yi hakuri kawai ni ban yadda ba ni ma ba na so ta da ban san gaba. Da ban ji daɗi ba. Kika bai kyau ba. Gaskiya. To a dinga tsarkake kalmomi da bakin da mutum zai faɗe shi baka san abin da zai biyo baya ba. Haka ne malam na gode. Yau me za a ci gidan? Malam wallahi ka sa na tuna ranar da aka kawo ni gidan nan. Wallahi sai dai wallahi malam ni wallahi akwai abin da kai mun raina ya ɓaci. Wallahi har yanzu na kasa mantawa da wannan abu. To kaga yau da an samu abu na biyu wanda na kyautata maka ka ji daɗi kai ma a rayuwarka. Yanda muka zauna muna taɗi nan yanzu kai baka ji daɗi ba a zuciya. Gashi muna tambayar ma abin da har kana tambayar me za a girka. Har ma zan miki ta 500 in asa. Ka gani saboda Allah mala a ce ni kuma ba za ka daɗa mun ba in tashi a matsayina na matanka duk shekarun nan da muke ciki tare da kai. Naga abu ya bani sha'awa. Na je na kawo maka abin nan kai ma ka amfani da shi. Ni ma in ka sa abin nan ko da na kwana 3 ka sa. Ai ni ma in na kalla san ji daɗi. Hankali na zai kwanta. Kwanta da hankali ko menene shi kawai zan sanya shi menene shi kike magana. Yau kuma la kai wallahi ka burge ni nima. Hulan nan ne dai. To, mu ce ita ce kawai malam. Ai ni ma na ga abu ne ya bani sha'awa. Naga mata na siya ma mazajen su. Ni ma bari in siya mijina ya sa ni ma in ji daɗi. Kullum fa kai ne siyo dan kwali. Kai ne siyo takalmi, kai ne siyo zani, kai ne siyo wannan. Ni kuma dan lokaci daya Allah ya bani nima iko na samu na sai maka hula. Ai sai ka sa malam ko na ji sanyi a zuciyata. Shedaniya Allah zawaga. Ki kwantar da hankali ki zan sa hula. To malam nagode. In na sa da hankali ki ya kwanta. Ya kwanta bari ma in je in dauko. Ba sai kin dauko ta ba. Ki bari zan yi kokari zan samu shadda wanda zai daidai da irin wannan hula wanda da zarar na sa na kalle su gaba ɗaya da kayan da ke jikina na dau madubi na kalli fuskata in ga wannan hula ta darasu da wannan kaya. To mala Allah. Shi kenan da hankalin ki ya kwanta. Wallahi hankali na zai kwanta. Kuma zai mafi kyau ma sai ranar mara ta daura min aure yanzu samu. Kwafa wannan hula ci kwalliya da ita. Ka gani irin halin ka kenan. Saman yanzu muna cikin magana hankali kwance
muna nishadin mu ka tashi ka kawo wata magana wai dan Allah malam wai da gaske ne wannan magana auren ni ina dauka wasa kake wallahi